tafiya da duk adon da zaka yi bai wuce san da iyayenka za su maka ba. Jin maganar su shine kyakkyawan ado. Wannan haka ne. Mu muna aske gashin mu ne ba don koyo ba dan biyayya ne kawai. Gaskiya ne wannan. Kanci da guda ɗaya. Allah sarki rayuwa. Allah sarki rayuwa. Shekara 10 ana tara gashin nan. Ina yankewa na jin daɗi. Mana shekara 10 ana tara gashin nan. Yau rana guda an ana aske gashin nan. Ba kuma biyayya ne. Allah sarki. Allah ba da ladan biyayya. Allah ba da ladan biyayya. Amin ya rabi. Zaka je ka kafa kafa. An ma suke to Allah ba da ladan biyayya. Amin ya rabi. Amin ya rabi. Amin ya rabi. Allah. Ya san ofisa. Aske ofisa. Batu ake na biyayya. To da biyayya Allah da biyayya. Batu ake na biyayya. Daga bin Allah ai sai bin manzo sai bin iyaye. Dole. To ai haka kuwa bai zama na yi sako ba. Ya ma ka soke mu a gaba. Sarki ma yayi ba. Allah. Sai ya zama mutum fa. Aje a hakan. Aje a hakan. Sai ga ya gyara. Na zai je zai gyara. Zai kuma yi. Swaga za a yi kenan. Zai kuma Abro ko? Ko lokot ma ba. Baba kai lokot din malu kuran yayi. A dama ta lokot din za a tashi a fara sai mutu a gyara shi da nan ba. Wallahi. Ga gashin alaida. Rayuwa kenan. Wallahi. Gerson. Ya zama wanda. Zamu sha. Sai dole rayuwa hidi biyayya. Bai yi wa ba. Yanzu ba za fula. Wannan biyayya ne janyo ba. Wannan biyayya ne. A biyayyan gida ne. Biyayyan gida, wallahi biyayyan gida ne. A gida ne aka ce sai aski. Wallahi biyayyan gida ne wannan. Za a je aski za a je wajen yi Klipa ba aski abun nan.